Yau shekara 60 da samun yancin kai, a matsayinka na ɗan ƙasa me zaka ce? A matsayina na ɗan ƙasa zan ce gaskiya wannan ba abun munna bane a wajenmu, saboda shekara 60 har yanzu ba mu da abun da za mu nuna mu alfahari da shi. Kuna da makarantu, kuna da asibitoci, kuna da abubuwa da yawa, amma ka ce ba ku da komai? Nan a baki ne, amma ci baya aka samu, ba ci gaba ba. Ni zan iya cewa ma ƙwarin mulkin baya akan na yanzu, ƙwarin mulkin turawa akan na yanzu. Saboda turawa su ba ku ilimi, su ba ku lafiya, su ba ku kawai duk abin da kuke bukata, amma sai dai za ku yi musu bauta. Shine bambancin mu da wancan mulkin da wannan mulkin da muke ciki yanzu. Na yanzu an ce an karɓi mulki ne, amma ba mu gani a zahiri ba, saboda sun karɓar wa kansu ne da 'ya'yansu. Suna tura 'ya'yansu ƙasashen waje su je su yi abu, su karatu, su dawo. Mu kuma an ban mu a gari kara zube, mu je mu kashe kanmu yunwa, ba wani abu da za mu zo mu ce za mu gani alfahari da shi, babu shi.